Jama'a a karon farko ƙasar Amurka ta tafka babban kuskuren da ba za ta taɓa iya gyarawa ba har abada, kuma ta ɗauko hanyar rusa kanta da kanta. Wannan shi ne karo na farko da aka taɓa nasara a kan Amurka a filin daga a kuma harkar diflomacy. Wannan ya tona ma ƙasar Amerika asiri, ya nuna gazawarta ta kowane fanni. Tsawon shekaru ana kiran Amurka super power a duniya, dukkan wasu nau'ikan makamai, fasaha ta duniya, siyasa kowace iri ita ce a kan gaba, amma sai ga shi a ɗan ƙaramin hakkin da ka raina ya tsole maka ido, wanda da yawa ba su fahimci abubuwan da suke faruwa a wannan yaƙi ba. Amma dai ƙasar Iran ta riga ta wargaza dukkan wani shiri da tunanin ƙasar Amurka a wannan ɗan ƙanƙanin yaƙi da aka fafata na tsawon kwanaki 45 zuwa 50, wanda a halin da ake ciki yanzu an kai gargarar da ƙasar Amurka ta fara aikata wani abu wanda ko da a ce ƙaramar ƙasa ce ba za ta taɓa tunanin aikata hakan ba. Tun da fari wannan yaƙi kuskure ne, babu wanda ya goyi bayan shi a faɗin duniya, kama daga kan 'yan majalisun ƙasar Amurka zuwa 'yan ƙasar, kai hatta manya-manyan ƙasashen duniya ƙawayen Amurka sun ba wa ƙasar Amurka shawara kar ta kuskura ta faɗa wannan yaƙi. Amma jiji da kai da izza da tunanin cewa mun riga mun fi ƙarfinku kai tsaye, bisa rashin zurfafa bincike da gano irin shiri da ƙasar Iran take da shi a ƙarƙashin ƙasa, ya sa ƙasar Amurka ta faɗa cikin wannan yaƙi. To yanzu ga shi an kawo ƙasar Amurka wata gaɓa da take nema ta yi ɓarnar da ta wuce kowace irin ɓarna ta aikata a farkon wannan yaƙi, wato halin da ake ciki a yanzu a Strait of Hormuz. Mataki da aka kai na ƙarshe shi ne bayan gaza cimma yarjejeniya a ƙasar Pakistan, ƙasar Iran ta ci gaba da tare Strait of Hormuz, wanda tana barin jirage 'yan ƙalilan suna wucewa, amma su ma fa waɗanda suka biya kuɗi na haraji da ƙasar Iran ta sa dala miliyan 2, wanda ƙasar Amurka take ganin ai ta bar ƙasar Iran ta yi wannan abun kamar ƙasar Iran ta ma yi nasara ne, tana da wata izza da yanzu a ce har tana iya tare jiragen ƙasashen duniya tana karɓan haraji ta bar ta, ba za ta taɓa barinta ba. Wanda da fari dai ƙasar Iran a cikin jerin buƙatunta ta saka cewa za fa a biya diyya na ɓarnar da aka yi mata a wannan yaƙi, domin ko ba ita ba ce ta takali wannan yaƙi. Don haka duk wani abu da aka lalata a ƙasar Iran sai fa ƙasar Amurka ta biya diyya, wanda ƙasar Amurka ta ƙi amincewa da wannan. Ita kuma ƙasar Iran ta juya akalar a kan Strait of Hormuz cewa za ta ci gaba da karɓan wannan haraji, wanda da wannan haraji ne za ta gyara ɓarnarnakin da aka yi mata a kan ƙasarta. Shi ma ƙasar Amurka ta ce tafi ba zai yiwu ba. Lokacin da aka ce an yi wannan ceasefire na kwanaki 14, ita a nufin Amurka sai dai ƙasar Iran ta buɗe Strait of Hormuz kacokan kawai al'umma su ci gaba da wucewa babu wani haraji. Bayan cewa yarjejeniya aka yi a kan tebur, za a tsagaita wuta nan take, za ku buɗe Strait of Hormuz, mu kuma za ku sakan mana dukiyarmu da take riƙe a hannunku, frozen asset ɗin ƙasar Iran da ta kai kusan dala biliyan 6, sannan kuma za a tsagaita wuta a ilahirin ƙasashen da ake wannan yaƙi, wanda ya haɗa har da ƙasar Lebanon. Ƙasar Amurka ta cika sharaɗi ɗaya, ƙasar Iran ta cika sharaɗi ɗaya. Ƙasar Amurka ta ƙi cika sauran sharaɗi, ita ma Iran ta ƙi cika sauran sharaɗi. Ma'ana ƙin tsagaita wuta a Lebanon, ita ma ƙasar Iran dole ba za ta cika sharaɗin da ba a cika mata ba. Wanda wannan abu ne ya sa ƙasar Amurka ta ƙara harzuƙa, sai ta tafka kuskuren da ba a taɓa tunanin za ta tafka shi ba. Maganar da nake muku cewa ƙasar Amurka ta ce za ta yi naval blockade, wato ita ma za ta zo ta tare Strait of Hormuz, duk jiragen da suka biya kuɗi haraji suka fito za su wuce, ba za ta bari su wuce, ma'ana ta haramta biyan wannan haraji. Sannan kuma shige da fice na ƙasar Iran a gaɓar tekunta, shi ma ta dakatar da shi kenan, ma'ana babu wani abu da zai rinƙa shiga cikin ƙasar Iran ta ruwa, babu abin da zai fita ta ruwa, wanda tana ganin hakan karya tattalin arzikin ƙasar Iran ne. Sai dai aka ce ta riga ta makara, domin kuwa ƙasar Iran tana bin ƙasar Amurka ƙeƙe da ƙeƙe ne a wannan yaƙi, sahu bayan sahu. Tun lokacin da ƙasar Amurka ta yi barazanar za ta kai hari Kirk Island, ko kuma za ta yi seizing ɗin shi, wanda na muku bayani cewa Kirk Island wuri ne da yake da ɗanyen mai, kaso 90 na ɗanyen man fetur ɗin ƙasar Iran, wanda ƙasar Iran ta fitar da wannan mai tana mai da shi teku, wanda a yanzu haka ake ƙiyasin cewa abin da Iran ta fitar da shi yana kan teku a yanzu haka, wanda baya cikin abin da wannan blockade ɗin zai shafa, ma'ana wannan garkuwa da ƙasar Amurka ta saka a teku zai shafa. Aƙalla ƙasar Iran za ta iya shafe wata 3 tana sai da wannan ɗanyen man fetur ɗin,
ba tare da ta buƙaci ta fito daga wani daga ƙasarta ba ta kai ƙasashen duniya ba. Ma'ana an riga an sa katanga lokacin da Iran ita kuma ta riga ta ƙetare wannan katangar. Wannan yaƙi kwana 50 da 'yan kai aka yi ana yin shi, amma ku duba yadda duniya ta haukace, aka shiga tsadar rayuwa da tsadar man fetur, aka yi ta kowace ƙasa tana kokawa tattalin arzikinta yana nema ya shiga wani yanayi na musamman kwana 53. Yanzu an zo an sa blockade, an ƙara datse Strait of Hormuz ninkin datse wanda Iran ta yi. Domin lokacin da Iran ta ɗan datse, akwai ƙasashen da idan suka kira ta akwai kyakkyawar alaƙa da su tana bari su wuce. Sannan kuma waɗanda suka biya wannan kuɗi su ma suna wucewa. To yanzu fa ma'ana babu wani jirgi da zai wuce kenan. Yanzu Strait of Hormuz ya riga ya datse, babu shiga babu fita. Yanzu me zai faru? Aƙalla Iran tana da lokaci tsawon wata 3 ta yi surviving. Ita kuma Amurka shin za ta iya sarrafa duniya a cikin waɗannan watanni 3 da ƙasar Iran ita za ta yi surviving ita kaɗai? Ba za ta iya ba. Ma'ana ta ƙara zafafa halin da al'umma suke ciki a faɗin duniya ne da niyyar za ta hora ƙasar Iran, amma duniya za ta ƙara jefawa cikin bala'i da masifa. Wannan shi ne mafi girman kuskure da ƙasar Amurka ta aikata, wanda tana ganin ita wata maslaha ce da take nema wai ta kawo. Sai kuma ɓangaren ƙasar China, an ga yadda ƙasar China ta fito ta mai da martani da kakkausan murya ga ƙasar Amurka bisa wannan military naval blockade da ta yi, wanda ta ce ba fa huruminta ba ne ta zo ta yi wannan abu. Su ma sauran ƙasashen duniya suna da 'yanci, suna da haƙƙi idan akwai wata buƙata da suke da ita da ƙasar Iran wanda babu wannan matsala da take fuskantar sauran ƙasashen duniya, suna da hurumi su zo su wuce ta wannan Strait of Hormuz ɗin ba tare da wata ƙasa ta ce ta taka musu birki ba. Wato ƙasar China ta ce ita akwai kyakkyawar alaƙa tsakaninta da ƙasar Iran, kuma wannan hanya tana da hurumi ta zo ta wuce ko ta ɗibi ɗanyen man fetur ta yi gaba, ba tare da wai ƙasar Amurka ta ce za ta dakatar da ita ba. Wannan shi ne martanin da ɓangaren ƙasar China ta maida. Wato lamari ya fara escalating, wato ita kanta ƙasar China ta fahimci an zo gaɓar da ita kanta an fara nuna mata iko da cewa za a iya mata wani abu kamar na isa da iko kenan. Kuma kun san ƙasar China ita ma kamar yadda Amurka take jin kanta super power, ita ma fa wannan ƙasar ta kai ko ma ta wuce, sai dai ita ba ta cika katsalandan ko ƙarfa-ƙarfa a faɗin duniya ba, wanda hakan ya sa wasu suke ganin kamar ma ƙarfinta bai kai ba ne, ko kuma ƙasar Amurka ta kere mata. Ina yanayin siyasar China ne haka, ba ta da wani muradi na yi ma wasu ƙarfa-ƙarfa ko nuna musu ƙarfin iko na soja ko wani abu haka na zalunci. Shi yasa ake ganin kamar ta gaza, amma ba wani nau'in makami ko nau'in soja da ƙasar Iran Amurka take da shi wanda China ba ta da shi. Duk wani abu da kuke ganin ƙasar Amurka na yi a faɗin duniya, idan da China ta so za ta iya aikata kamar shi, amma dai siyasar ta ba ta zaɓi haka ba. To su kuma mutanen da suke jin kansu da izza, yanzu ku duba inda aka kawo su aka durƙusar da gwiwoyinsu. Yaƙi suka zo za su yi gadan-gadan, suka kwaso 1/3 makamansu na yaƙi a faɗin ƙasar Amurka. Jiragen sama ba nau'in da ba su kawo ba. Jiragen ruwansu ko dama banda waɗannan da kuka gani babu wasu. Waɗannan manya-manyan jiragen yaƙi, General Alford da Abraham Lincoln Carrier, kai babu wasu, duk wanda aka kawo bayansu to bai kai su ba. Duk abin da kuke tunani sun zo da shi. An gwabza yaƙin nan, sun ce sun yi nasarar rusa Iran, sun yi nasarar rusa sojojinta, sun gama mata komai, babu wani abu da ya rage, amma still dai gashi kun kasa buɗe Strait of Hormuz. Kun ce wai Strait of Hormuz ba da manyan jiragen ruwa ko wasu makaman yaƙi suka tare ba, wai bai fi 'yan ta'adda za a sa mutum 1 ko 2 da 'yan makamai idan jirgi zo wucewa su harba ba. To ai wannan shine zai fi daɗin ma buɗewa, zai fi daɗin eliminating, tunda dai kun ce ba wani ƙarfin force bane ya tare Strait of Hormuz, 'yan tsirarin mutane ne. Yanzu ku gashi kun zo a lokacin da kuke so ku tar Strait of Hormuz ɗin kar wani jirgi ya iya wucewa, sai da kuka tattaro jiragen yaƙi da kayan yaƙi kala-kala, sannan kuka zo kuka tsaya a gurin, sannan har kuka iya tarewa. To kenan in dai haka ne, ƙarya kuke yi cewa Iran da 'yan tsirarin mutane suka tare hanya. Idan haka ne kuma me yasa bai zama da 'yan tsirarin mutane ko 'yan tsirarin jirage kuka zo ba, sai da kuka zo da ƙarfin ku gaba ɗaya. Wannan ƙarya ce. Ƙarya ta zama ruwan dare, ta zama al'adarsu da aikinsu. A lokacin da ake tsaka da tattaunawa wannan, sun zo sun ta ba da labari, ai Iran ta tsorata ta buɗe Strait of Hormuz, hatta su kansu jiragen yaƙin su guda 2 sun wuce. Haka labarai aka dinga yaɗawa a gidajen labaransu. Da Iran ta gaji da farfagandar da ake yaɗawa, a ƙarshe dole sai da ta saki wani bidiyo mai ɗauke da sautin murya da suke ba wa waɗannan jirage ƙwaya 2 na ƙasar Amurka gargaɗi cewa su dakata, idan fa suka ƙetare
wannan hurumi da aka ce su dakata, to fa za a buɗe ma jiragen su wuta sannan suka dakata, wanda kai tsaye ƙaryata labarin da suka bada. Shugaban ƙasa guda ya zo tsaya a gaban 'yan jaridu yana ai an buɗe Strait of Hormuz, jiragensa na yaƙi guda biyu sun zo sun wuce. Wannan ya ishe ka hankali ka fahimci duka abubuwan da suke faɗi a kafafen sada zumunta farfaganda ce, labari ne na ƙarya da nuna izza da iko da nuna cewa suna kan nasara, amma wallahi su aka yi nasara a kansu. Ku duba Iran, ba ta kai ƙasar Amurka ba, ba ta kai ƙasar mutanen ba, su haɗaka ce ta ƙasashe guda biyu, amma wane ne yake neman taimakon wani? Su ne suke neman taimakon mutane. Ya za ku rinka cewa a taimake ku, NATO ba ta zo ba, wacce ƙasar ba ta zo ba, wacce ƙasar ba ta zo ba, kullum ku ne nan kuke ɓaɓatu kuna neman a zo a taimake ku cimma abin da kuke so ku cimmawa. Ma'ana wane ne yake rashin nasara a wannan yaƙi? Ku ne, domin har yau ƙasar Iran ba mu ga tana kiran China ko tana kiran Rasha ko tana kiran North Korea ko wasu ƙasashe take alaƙa da su ba, tana cewa ku zo fa ga halin da nake ciki ku taimaka min. Duk wannan yaƙi da ake yi ita kaɗai take surviving, musamman yadda ake ganin ana gaba da gaba, har yau dai a zahirance ita muke gani da sojojinta tana iya faɗi tashinta, tana ƙoƙari tana tackling ɗin sharance-sharance da makirce-makircen Amurka. Amma ita ko Amurka kullum kira take yi NATO ta shigo, Germany ki shigo, Ingila ki shigo, duk waɗannan ƙasashe fa sun koma gefe sun naɗa hannu sun ƙi shigowa, wanda ma'ana hakan ya nuna mutanen nan su ne a ƙasƙance, su suke shan wahala. Sannan wannan naval blockade ɗin da aka fara yi kamar shirme ne kan shirme. Already dama ita Iran ita ce ta tare, yanzu kuma kun zo kun ƙara tare wasu ƙasashe da suke iya samun alfarma ko in suka biya haraji suka wuce za su iya wucewa, to ma'ana yanzu mai zai ƙara tashi, rayuwa za ta ƙara tsada. Idan aka ci gaba da tafiya a wannan tsari, abubuwa za su ƙara damewa a faɗin duniya. Sai dai labari mai daɗi da zan ce na iya samu, da yiwuwar za a ƙara zama akan teburin sulhu, a ƙara tattaunawa domin warware wannan matsalar, wanda ake tunanin wannan Alhamis ɗin za a ƙara tattaunawa da ƙasar Iran da ƙasar Amurka, still dai a ƙasar Pakistan, domin har yau dai kwanaki na ceasefire ba su ƙare ba, balantana a ci gaba da buɗe ma juna wuta, yaƙi ya dame. Yanzu haka dai ƙasar Pakistan ta bada sanarwar cewa da yiwuwar ranar wannan Alhamis ɗin mai zuwa za a ƙara zama akan teburin sulhu tsakanin ƙasar Amurka da ƙasar Iran a warware wannan matsala, wanda wannan shine halin da ake ciki a yanzu. Jama'a sai mu ci gaba da addu'a waɗannan fitintunu da suke addabar al'ummar duniya, Allah subhanahu wata'ala ya kawo mana ƙarshen su. Ku ci gaba da bibiyan mu, insha Allah za mu ci gaba da kawo muku sahihan labarai game da halin da ake ciki a wannan yaƙi da ake ci gaba da fafatawa. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.